bautar rabba. Ana cikin hakan ne masu kiran za su sha azaba. Wurinsu masu mulkin zalunci ko yanzu ma ku duba. Ana cikin matakan farko ne yayan uwa madida da jurewa. Dole ne mu gaida ka zazzaki mai dubin karama dan baiwa. Sannan fa sai matakin hijira domin matsin azaba. Daga nan fa sai a zo a kwama ba da fargaba ba. Sannan kwa sai matakin ƙarshe ba sai fa na faɗa ba. Muminai za su san nasara, zalumai kwa za su zamo gawa. Dole ne mu gaida ka zazzaki mai dubin karama dan baiwa. Azzalumai abin da kuke yanzu za ku yi nadama. Dukkanin abin da kuke mana nan gaba za mu rama. In kwa kuma ce kafin sannan ku sha a can kiyama. Kuka na kurciya kowa na gane shi banda sauna kowa. Dole ne mu gaida ka zazzaki mai dubin karama dan baiwa. Ya'yan uwa ku bude baki sannan ku ƙara amshi. Nuna duk sururin mazazzaki idan muna yaban shi. Duniyar ga yau Ibrahim ba mu jaddidi kamar shi. Mataimakin Imam Mahdi mu ne za mu rusa duka Yahudawa. Dole ne mu gaida ka zazzaki mai dubin karama dan baiwa. Dukan ya zo fa an yi bishara zai zo wanda sai